sarki na subhanallahi yan daba sun addaba mutane da su waye yan daba yan daban ya suke me suke takaba da su ne ba su ne da za ka bari da na ta da ohon kai zo mana yana da ka ake kira ina kai da kai muke kai ba ka ji sarki na kira kai zo mana me gari kai ake kira ba ka ji sarki kai da kai muke yi kai zo nan ko za mu kai ba haka zo ba ji mun sa da duka kuma na ga maka yayin kirki ka dinga magana da muke ta yi ina ta gaya mu ne kaga dan nan a je mana jikin ka ba ba ni da komai haka nan nake ba kai ba ka tukunna bane kai nake ya kukula kai neman ba ka yana tukunna da bane dai an yi hakuri shi ne be mana ba za mu samu kuɗi kai ma caje kanka mun ba ka ba mu san kai tumun Allah bai ni ne sarkin garin nan ba komai a ciki yayin da nake a mishi mutanen nan sai ka da mutanen nan bayin Allah ne suna kare mutuncin mu suna girmama mu gadan suwai dan sa sassara mun shi sai ka ce ba ko sisi a cikin ga yi mana kuka dan akuya to yalla to sarki na yi mana kukan bunsuru zai yi barbara yi mana kukan saniya haka saniya take kuka na tsu yi mana kukan dan zakara haka yake kuka daga muryarka yi mana kukan agwagwa haka agwagwan take kuka yi mana kukan agwagwa ya abin da nake so da kai daga yau sai yau wannan hanyar mun hana wuce ta duk sanda ka ƙara wucewa sai ya cire maka to yalla bai ina hadda me garin shi ma mun shata mai layi daga yau kai ya ƙara wucewa to ka gaji ina da magana guda daya waya karama kallahu da ni yake sarki zaka ci kai sarki wannan gari na ne dan haka na waye mai gari ko wani mai gari ne bayan ni kai ku gaya mai mana shina babu zan kai dade kai kadai ne mai gari amma ina da magana guda daya ina jin ka sarki ni ne mai garin nan na ka zama mai gari kai baran dami magana ka shine agwagi nake mulka kwarai da haka wannan yankin an baka naka ne wannan magana da kai Allah ya ce mu ka zamu daga ma kafa da yanzu na sauke ma kulli gode daga yau ka fara wucewa tashi